بسم الله الرحمن الرحيم الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الراحمون يرحمهم الرحمن قال تبارك وتعالى ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. السلام عليكم. muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Za mu tashi akan wannan aya da malam ya karanta inda yake cewa bismillahir rahmanir rahim الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم. lokacin da aka bada kofar cewa a yi yaƙi kuma suka fita suka tafi suka ba da rayukansu fi sabilillahi a wajen ɗaukar kalmar Allah suka ba da rayukansu fi sabilillah shine mafi girman daraja. Mutum ya yi ba da gaskiya da Allah, ya yi hijira saboda Allah, ya je kuma wurin yaƙi saboda Allah da dukiyar shi da ran shi, to wannan babu daraja wadda tafi wannan inda Allah a wurin Allah maɗaukakin sarki. Kuma su ne suka samu shaida irin wannan daga Allah maɗaukakin sarki kai tsaye. Yubashshiruhum rabbuhum birahmatin minhu. To saboda wannan kyawawan aiki nasu da bada kansu da dukiyarsu da suka yi, Allah maɗaukakin sarki yake masu bishara da raka abin da zai iya faɗa kawai. Kuma ni'imomin muƙimin tabbatattu wanda ba za su gushe ba, ba za su kauce ba, da'iman suna nan tare da su. Allah ya sa muna daga cikinsu. Allahumma ja'alna minhu. Bayan wannan kuma aka tabbatar musu cewa khalidina fiha. Wa'annan abubuwan to kuma Allah madaukakin sarki ya tabbatar musu da cewa akwai lada mai yawa a wurinsa. Nazala fi man taraka hijrata. Wannan ta sauka ne ga wanda suka bar hijira da ajali ahli saboda iyali. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله آباءكم وإخوانكم. kada ku riƙi iyayenku da ‘yan uwanku wa auliya da kuma masoya, ku riƙe su ne masoyanku, amma da sharaɗin inista haɓɓul kufar alal iman. Wanda duk ya juya baya daga cikinku ya jibintar da su a kansa daga cikinku
ya zaɓe su tare da cewa sun zaɓi kafirci ba su zaɓi imani ba, sun zaɓi kafirci. Wa ikwanukum da ƴan uwanku, wa azwajukum da matan, wa ashiratukum da danginku, al'aqarba na kusa da ku, wa amwalin iktarabtumuha da dukiya da kuke ta kasuwanci kuna jujjuya aka yi cewa su ne suka fi soyuwa gare ku minan layi wa rasuli da akan Allah da manzansa, kun zaɓo in can akan Allah da manzansa, wa jihadin fi sabilillah da kuma zuwa yaƙi saboda Allah, duk kun zaɓo in can akan waɗannan to fita rabbasu, to shikenan to ku saurara, kun ne zaɓo in can ko kun ba Allah. Kenan abin da ke tafe da ke biye da ku yanzu shine halaka. In dai an kun yadda da wa'incan tsarin shi kuka bi, to ku saurari halaka tana nan zuwa. Wallahu la yahdil qawmal fasiqin, kuma Allah madaukin sarki baya shirye da mutane fasikai. Tunda da ya suka kai wannan matsayin to ba masu shirya bane. تغني عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله Allah madaukin sarki ya ba ku nasarori a wasu mahaɗoɗi a wasu gwamzawa da aka yi na yaƙi da yawa. Allah madaukin sarki ya ba ku nasara kamar yaƙin Badar, wa Quraiza kamar Bani Quraiza, wanda zai kamar ya ɗan bayan gari ne, ba masu yawa ba ne, wata ƙabila ce su ba su da yawa, amma musulmi a wannan lokacin wajen 10,000. To shi kenan musulmin saboda sai shaidan ya shigo cikinsu sai nuna masu aitin da dai suna da yawa, lannu gulmar yawan min illati, a inda magana ce ta karanci a wajen mutum 2,000, kaga ashe ba yawan bane ke yin abin kenan. To amma nan sai shaidan ya shigo su sai ya ruwaita masu wannan irin hali cewa kawai ai su ma rika alfahari in dai dan wannan ne da sun je ne kawai za su dawo. Sai ko aka haɗu da jarabawa, su mutanen Murainu sai Allah ya ba su nasara suka yi wannan irin shirin. To shi ke nan fa is a adabukum kasaratukum, lokacin da yawan ku yake ya ba ku mamaki hakuna alfahari da yawan, to sai suka tafi. To ai fa malam suka je suka shiga Hunainu, da suka shiga Hunainu kamar an ce an masu wani irin training, sai suka yi shiru duk sai da suka shige suka yi ba, to ba su gane harbin ba, sai harbin kawai suke ji kalmadari kamar su ruwan sama, ma ai sai suka taki sai suka gudu, kowa sai ya sa kafa suka yi ta gudu, suna yaƙi da aljanu, ba aljanu ba ne, mutane ne, salo ne kawai ne ba ƙarya, kuma ni ɗan gidan Abdulmuttalib ne, ku dawo wurin yaƙi. To sannan kuma suka ankara da cewa to sun ma aikata ne, sannan kuma sai suka dawo. Da suka dawo ba sannan kuma sai aka gano ina manyan sahabbai, to su ne ba su gudu ba, amma duk wani wanda ke baya to ya sa ka ba, duk suka gudu, suka yi ta gudu suka tafi. Allah maɗaukin sarki ce falam tukune alkum shay'an, wannan yawan naku bai wada illa israi ashara rajulan, sai mutum 12 su kawai suka tsaya. Wadalat alaihim al-ardu bima rahabat, ƙasa ta yi masu kunci da abin da duk faɗin ƙasa baki ɗaya, amma ta yi masu kunci suka rasa inda za su kansu. Baƙiyar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ويبقى معه أبو بكر وعمر وعثمان وعلي الخلفاء الأربعة وطلحة وسعيد وزبير وسعد وسعيد وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن وعبد الله بن مسعود وأبو عبيدة بن الحارث أبو عبيدة الحارث وإن عدد mutum 12 mutum 13 to su ne suka tsaya a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun mawallaitin mudbirin, sannan sai suka juyo kuma da baya suka gudu baki ɗayansu
suka yi ta gudu. Wasu batar Nabi sallallahu alaihi wasallam ala bagalati akan wannan taguwar tasa baida, ita ce baida. Laisa ma'ahu gairul Abbas, a nan wurin ba wani illa sai Abbas wa Abu Sufyan da Abu Sufyan bin Haris da ɗan Haris. Hakizan bigadi birgadi yana riƙe da tawagarsa, wa huwa yaqulu yana cewa ana nabiyyu la kazib an ibn Abdul Muttalib, ana nabiyyu la kazib an ibn Abdul Muttalib. Summa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi, sannan Allah ya sanya natsuwarsa ga manzansa wa alal mu'minin da sauran mu'minan. Faraddu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, duk sai suka juyo kuma suka dawo wajen manzon Allah, suka juyo da suka ankara cewa to sun aikata tabargaza, sun gudu a wurin yaƙi. Amma gudu ya zama dole tunda baka ga dawa kake yaƙi ba. Yau inda gaba da gaba aka gudu to an saba ma Allah. Amma wannan yaƙi an rasa suwa ake yaƙin da su. To nan ne ba lamma na dawo Umar Abbas ya ci gaba da kiran mutane da izini da izinin manzan Allah. Wa kana sautul Abbas baligun, sautin shi mai daga murya ne in yi magana dandana ake ji. Samaniyata amwani amyana, tana kai har mil 8 sautin shi in yi magana. Ana jin shi har mil 8, ana jin muryar shi in yi magana. To dandanan fa da izinin manzan Allah ya ci gaba da magana, ya ci gaba da kira, ya ci gaba da kira, dandanan sai duk aka kuma dawo. Yana kira ya ahlal Qur'an, ya ahlal bai'atir ridwan, ya ahlal jinan, hannun ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku dawo ku taho zuwa ga manzan Allah. Ku dawo zuwa ga manzan Allah. Fahabu lau kulluhum, duk suka waraje ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suka dawo. Wa darajul jaysha, to da suka dawo suka yi yunkura suka kai makamuran nan hari, to sai suka kori abokan gaba, suka mamaye su, suka tasa su. Wa anzala junudan lam tarawha, kuma aka sauko musu da mataimaka mala'iku lam ba su ganin su, suka zo suka kama musu a cikin yaƙi. Wa azaban lazina kafaru, suka azabtar da kafiran nan bil qatl da kisa wal usara, kuma aka kama wasu, aka kama fursunonin yaƙi. Wa zalika jazaa'ul kafirin, Allah ya ce wannan shine irin sakamakon da ake makafirai a wurin makiya Allah, makiya manzan Allah. Aka ɗanɗana musu azaba. Sun mai tuba Allah min ba'd zalika ala man yasha. بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa sun mai tubar lahu min ba'ad zalika ala man yasha, sannan sai Allah ya tuba, ya anshi tuban waɗanda suka yi gudu a wurin yakin nan, saboda abin da ya fi ƙarfinsu ba su da yadda za su, to wannan gudun da suka yi laifi. To amma tunda Allah madaukakin sarki ya saukar da tawaga ta mala'iku, kuma an je an markushe su, an ci nasara kansu, an ɗanɗana musu azabar kisa, to sun mai tuban Allah min ba'ad zalika ala man yasha, sai kuma Allah ya anshi tuban wasu daga cikin waɗannan da suka tuban nan, daga wanda ya so, da suka yi da gaske ba dan ra'ayinci ba. Minhum suka tuba bil islam, suka shiga musulunci. Wallahu ghafurur rahim, lallai Allah mai gafara ne kuma mai rahama ne. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, innamal mushrikuna najisun,
najasu lallai mushrikai dai najasa fala ya karbul masjidil harama ba'da amihim haza daga yau kar wani mushriki ya ƙara kusantar ɗakin Ka'aba kar wani mushriki ya ƙara zuwa ya kusanci ɗakin Ka'aba wala yadkhulul haram ko ya shiga cikin harami to kar wanda ya ƙara yi ba'da amihim haza daga wannan shekarar an kafa doka mushrikai najasa ne kar su ƙara zuwa ɗakin Allah da kuma haka suke zuwa su je su yi ɗawafi tsirara wai har shaidanun suna gaya musu ya mutum bai ɗawafi tsirara ba ma ba a ansa aikin shi saboda haka mazansu da mata sai su yi tsirara saboda shaidan illa ta shaidan kawai sai su yi tsira su dinga kewaye ɗakin Allah tare kuma da musulmi a lokacin su kuma musulmi suna cikin shirinsu to Allah madaukin sarki ce wa in kiftum ailatan idan kuna jin tsoron talauci ne cewa suke da wadata suke da dukiya suke da wadata suke da arziki su ne mutanen Makka in kun rabu da su kuna jin tsoron talauci kasuwancin ku zai tsaya komai na ku zai tsaya to kar ku damu Allah ya ce fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi to Allah zai wadata ku cikin falalarsa ai shi ke da arziki shi ke da wadata komai a hannunsa yake ba wani abu a wurin wani sai a wurin Allah ba su ke da arzikin ba to ku je ku bi abin da Allah ya ce Allah maɗaukin sarki da sannu zai wadata ku cikin falalarsa in sha'a in yaso inna Allah alimun hakim lalle Allah masani ne da halin da ake ciki na wannan ƙaurace ma waɗancan kuma ga suke da kuɗi alim hakimun ko mai yin hikima ne na cusa imani a cikin zukata idan an ba su umarni su bi kawai kai tsaye su bi ba wani tsaye tsaye قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يداهرون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون قال الله تبارك وتعالى الله مدوكين سركي ya ci gaba da cewa قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ku yaƙi waɗanda suka ba su ba da gaskiya da Allah ba ko ba su ba da gaskiya da ranar lahira ba ku yaƙe su babu sassauci wa'illa amanu bin nabi sallallahu alaihi wasallam matuƙar dai ba su ba da gaskiya da Allah da manzansa to kun duk inda kuka haɗu su ku yaƙe su kawai wala yuharrimuna ma harrama Allah ko ba su haramta abinda Allah ya haramta ba wa rasuluhu da manzansa karkamri kamar giya ba su daina sha ba wala yadinuna dinal haq ko ba su dawo su kama bin addini na gaskiya ba suna can suna bautar wasu abubuwa daban har yau dai addinin Islam addinin musulunci kullum man lam yu'min bi rasulillahi duk wanda bai bada gaskiya da manzan Allah ba fa lam yu'min billahi to bai bada gaskiya da Allah ba yu'min bil akhirati ko bai bada gaskiya da ranar lahira duka wannan ba su bada gaskiya da wannan ba kullum man lam yaqbal ma harrama rasul sallallahu alaihi wasallam duk wanda bai anshi ya bar abin da annabi ya haramta ba ala dini a cikin addininsa wa kullu man yatabayyanu bil islam duk wanda bai zama yana yin addini da addinin musulunci ba falaysa ala dini
yawmun to ba shi akan wani addini a yau kowane iri ne inna dina inda Allahi al-islam kawai magana kenan in bai da ba shi akan kowane irin addini inna dina inda Allahi al-islam min allazina utul kitab to wayanda aka ba su littafi al-yahud wan nasara yahudu da nasara al-yahudu wan nasara al'ana baƙau laisu ala dini har yanzu sun saura amma ba su da wani addini su ba su sun bi addinin annabi muhammadu ba kuma an bar addinin annabi isa tintini an baro shi an yi nuskar shi da zuwan annabi muhammadu to amma suna nan tsaye su ba a addinin musulunci ba ko ba wani addini لأنهم لم يتبعوا الرسول بس بيو النبي محمد حتى يقولوا الجزية توشيكنا to ku rika masu ku rika dora masa haraji almadaru alayhim wanda za a dora a kansu ala amir a duk shekara an yadin za su rika bayar da shi ko musagiruna suna kaskantattu su rika bada duk shekara kowa an san inda yake ya je ya zo ya kawo da kanshi yana kaskantacce a ansa kuma a mai kashe banda shan giya a shigo cikin gari banda gina coci a cikin gari banda yawo ana tambere a cikin gari duk aka ba musu wannan dokokin su je su ta zama a yadda za su na amma su kiyaye wannan dokokin in sun je yan kasuwa sun je sun so kaya sun yi batauci za su shigo da shi makka ko madina to za a anshi rabano a hannunsu sannan su shiga saida wannan shine asalin haraji da rabano amma yau sai ya koma kan musulmi kuma shi aka dora ma su suke tafiya su kafiran ma suna wanda kasu suna abin da suka ga dama to za su ba da shi an yadin hannu da hannuwan musagirun suna kaskantattu Allah maɗaukin sarki ce wa ƙalatin yahudu uzairu bin Allah yahudawa sun ce uzairu ɗan Allah ne wa ƙalatin nasara su kuma nasara kiristoci sun ce masihu bin Allah shi ma annabi isa ɗan Allah ne zalika qauluhum bi aqwahihim wannan magana ce kawai daga bakunansu ba Allah bane ya umarce su haka magana ce kawai daga bakunansu ta san ransu kawai san ransu ne kawai suka faɗa ba haka abin yake ba idan yulquna alqawla allazina kafaru yushabihuna wato su ma yanzu suna magana irin maganar kafirai maganar ta su ta yi kama da maganar kafirai min qawl kafiran da suka riga suka gabata tun farko ababun iyayensu qalu hadha taqlidan da abayin su ma yanzu sun maimaita abin da kakanninsu da iyayensu suka faɗa sun faɗi wannan Allah maɗaukin sarki ya ce ƙataluhum kuma ƙatalahum Allah ya tsine masu Allah ya tsine masu saboda me saboda sun bar koyarwa Allah la'anahumullah Allah ya la'ance su anna yunfaqun to akan menene suke ta juyawa suna ta kokunto suna canza alƙibla akan me saboda me اتخذوا أحبارهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون قال الله تبارك وتعالى الله مدركين سركين اتخذوا أحبارهم سلكي
ahbar ulama yahudu malaman yahudawa kenan to sun rike su wa ruhbanan kuma sun rike malaman kiristoci ibadun nasara masu bautar nasara arbaban min dunillah sun rike wa'annan wai su ne rabbobi wai su ne iyayen gijinsu min dunillah kuma bayan Allah qalu da rasul sallallahu alaihi wasallam yace manzon Allah ma'azallah mattakazanamu arbaba wai sai suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam aka karanta wannan aya sai suka ce muna neman tsari da Allah mu ba mu dauke su alloli ba qala rasul sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ya ce masu alaisu idza ahallu lakum shay'an harrama ashe ba ku kasance idan sun halatta muku wani abu in aka halatta muku wani abu ba su rubbanu din nan da wayannan malaman yahudawa da na kiristocin nan ba su rika halatta muku abin da aka haramta ba ta ƙabbaluna mu kuma ku an sa ku yadda ƙaluna abu suka ce suna mana haka ya ce to wa izan haram mu shay'an halala sun haramta abin da yake halal ne ta turkuna ko kun bari ƙaluna abu suka ce ƙalin ce zalika huwa ittikazu arbaba wannan shine rukun da kuka yi masa alloli duk mutumin da zai halatta maka haram kuma ya haramta maka halal ka yadda da shi to ka ɗauke shi matsayin Allah domin ba mai yin wannan sai Allah ba mai haramtawa ba mai halattawa sai Allah to duk wanda ka yadda ya haramta ma ko ya halatta maka kuma ka yadda ka bi to ko yanzu ne to ka rike shi a matsayin Allah in ana neman mushriki to kai ne mushriki Allah ya kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala ce mal masihun maryama shi annabi Isa dan maryama waja'aluhu masihun ibn maryama aidan huwa Allah su kuma suka ce shine Allah kun a kasamu to su kiristoci sun rabu kashi akwai nestoriya shi ma wata mazhaba ce ta kiristoci nestoriya akwai yaqubiya ita ma mazhaba ce ta kiristoci akwai malakaniya ita ma mazhaba ce ta kiristoci akwai isra'iliya aiwa to duka waɗannan mazhabobi ne na kiristoci isra'iliya kuma lazina ya kuluna ala dini isa su ne ke cewa wai su har yanzu suna nan kan addinin annabi isa alaihi salatu wassalam wai su ne daidai su ne kan addinin annabi isa ba su canza a kan shi ba alaihi salam wa kana baƙe minhum najashi to su suna daga cikin irin wanda najashi ya zama a cikinsu sarkin nan adali wanda imani ya kama shi a yan hijira din nan to shi yana daga cikin irinsu wa qaumuhu da mutanensa wa yaqubiya su kuma yaqubiya qalu suka ce inna isa ibnun lahi tabaraka wa ta'ala su wa'ancan sun ce isa shine Allah wannan kuma sun ce isa dan Allah ne madaukakin sarki to sai nasdoniya su kuma qalu sai suka ce innal ilaha salasatu Allah guda uku ne Allahu Allah Maryam Allah Isa Allah su kuma abin da suka ce kenan wal malakaniya su kuma malakaniya kalu sai suka ce inna Isa huwa Allah nazala ila al-ardi wa rafa'a ila as-sama ai Isa shine Allah ai shi yasa kuma zai zo nan ƙasa kuma yanzu ya koma sama ya koma sama kamar shi ya koma da kai kenan muko cewa akai bar rafa'ahu Allah Allah ne ya dauke shi ya mai da shi a can kaga ya saba su ko abin da suka dauka shi ya dawo da kanshi saboda haka huwa Allah la ilaha gairu saboda haka shine Allah ba wani ubangiji sai shi su kuma yan malakaniya abin da suka dauka kenan to kullum kuffar sai wace to duka waɗannan kafirai ne illa isra'iliya sai isra'iliya suke da ɗan dama-dama
allazina baqaw ala anna isa abdullahi wa rasuli. To amma su sun yarda cewa isa bawan Allah ne kuma manzan Allah ne, wa kalimatuhu alqaha ila maryam, amma kalmar shi kalmar Allah ce ya jefa a cikin maryama. To su kuma nan su kuma suka tsaya, su ne anan masu yan dama kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa umiru illa liya'budu ilahan wahida. Duka wayannan ba a umarce su da komai ba sai dan su zo su bauta ma Allah guda ɗaya, da mai cewa ɗaya, da mai cewa biyu, da mai cewa uku, duka su tattara su a ce su zo su bauta ma Allah guda ɗaya. La ilaha illa huwa, ba wani ubangiji sai shi, subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi, amma yi shirkuna da abin da suka zamo suna tara shi da Allah a bauta, suna haɗa isar da Allah a cikin bauta. yuriduna an yi duk umuran layi bi afwahim, su dai har kullum kafirai yahudawan da kiristocin da munafukai burinsu shine su bishe hasken Allah, su bishe hasken Allah, su dai a daina ganin hasken girman Allah, a daina ganin girman manzan Allah. Su munafasu kenan bi afwahim, suna yin wannan ne su kushe, su hure, kamar fitila ce a ce an hure ta mutu, ai sai duhu. To so suke su ma Allah da manzan Allah da duk waɗanda Allah yake aikowa irin wannan, su bishe hasken, a daina ganin hasken Allah da manzan Allah. Da Ibrahim Allah ya ce wa ya ballahu illa an yatumma nuruhu. Ai su ma ƙarya suke yi, ai Allah ya yi alƙawari sai ya cika haskensa, walau kare har kafir, ko da kafirai ba sa so, sai haskensa ya cika, inda musulunci bai kai ba sai ya kai, inda ya je yana gargada a tura wasu je su ƙara bunƙasa shi, ƙara tadda shi, sannan kuma nan gaba mahadi ya zo, kuma sannan annabi isa ya dawo. Duka waɗannan za su zo su gina musulunci ne, su ɗora musulunci a kan yadda Allah maɗaukin sarki ya so. Ko da kafirai ba sa so, hakan ko sai ta faru. Allah ce wanda zai arsala rasulahu bil huda, shi Allah nan dai shine wanda ya aiko annabi Muhammad bil huda da shari'a wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, ne zihirahu ala dini kulli, dan ya ɗaukaka shi, ya fifita shi akan kowane irin addini, ala dini kulli. Yace ya ƙunar rasulu sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la taj'aluni ka qadihin rakib, kada ku sanya ni kamar ƙwaryan mahayi ya kalifu wara al-rikab, shi ƙwaryan mahayi wanda ke rike da tanki na ruwa na mahaya matafiya. Ai kaga ba zai wuce gaba ba, baya yake tsayawa. Idan mutum ya ji kishi yana buƙatar ruwa to sai ya tsaya, in ya zo to sai ya bashi, in ya sha sai su rubunduma su tafi. To annabi ya ce to kan kuma yana ni kamar irin wannan. Ya ta iza iktata ilayya, sannan kuka shi kuna da wata buƙata gare ni, kenan tunnuwannu shi da sai ku juyo ku zo wajena, ku ce a yi muku kaza, a roƙa muku Allah kaza, a roƙa muku kaza. Walakin an ɗaga kuni sai ku riske ni fi awwali hadisukum, a cikin farkon labarin, wa fi wasdihi da ƙarshen shi, wa fi akirihi da tsakiyar sa, wa fi akiri da ƙarshen shi. La taj'alni ka qadi rakibi. Wasu kurun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam da'iman, kawai in za ku ambaci annabi ku tsaya kan annabi kawai kai tsaye, ba sai sanda bukata ta taso ku zo, in bukata ta wuce kuma kowa ya tarwatse ba. Kan kuma da annabi kamar haka, ku tsayu bi salati alaihi, da yi masa salati, an ta zukuru bi awwali amrikum, ku rika ambatan annabi a farkon al'amarin ku, bi wasiyi da tsakiya, ku bi akiri da ƙarshe, ya zama kuna tare da shi a kowane lokaci kenan. Inna Allah wa mala'ikatahu
yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima ko babullah annabi Muhammad shine kofar Allah man arada dukula hadratillah duk mai son ya shiga halar Allah tabaraka wa ta'ala a falbabu rasulullah to kofar shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wala babu gairu ba wata kofa ta haɗuwa da Allah in ba ta annabi Muhammad wa zahar mu'jizozinsu sun bayyana fil ashiyari a abubuwa da yawa rubbama uthira ala hijaratin da yawa aka ga bakatumun aka ga sunan annabi Muhammadu rubuce akan dutse da yawa aka gani a itaciya da yawa aka gani a kabewa a gwanda a doya a ayaba a cikin dabbobi naman dabbobi cikinsu a fasa a ga wani abu da sunan annabi Muhammadu a rubuce duk an gani itatuwa da rassa duk an gani fiya duk kalamin kudurati wanda aka rubuta da alƙalamin kudura ba wanda ya san yadda aka rusan da aka rubuta wannan sai dai ya gani kawai la ilaha illallah muhammadu rasulullah wa fi ba'al ashjar an gani a shashin itatuwa yace mai gurji ma amma sai ya ga wani kuma an share an gyara sai a rubuta muhammadu rasulullah duk an ga irin wannan fi biladin handak a wajen garuruwan handak da an gani tabtan warar shajarati an buɗe ganyen itaciya fata jidu maktuban la ilaha illallah muhammadu rasulullah a jikin ganye duk an gagga wannan wafi ba'ar hayatan haka nan ahitan a cikin kifi ma kifi wannan a ruwa a kawo shi ana fito da shi wanda sai a ga an rubuta muhammadu rasulullah a jikin shi da alƙalamin ƙudura Allah subhanahu wa ta'ala ce ruwan da zai arsala rasulahu bil huda shi ya aiko manzon shi da shari'a saboda haka in an ga sunan shi a ko ina ai ya ce wa rafa'ana laka zikraka muka ɗaukaka maka ambatanka ko ina ambatan annabi Muhammadu ne to saboda haka sai ya zama ce to shi ne ya aiko shi bil huda da shari'a wa dinin haƙƙi da addini na gaskiya da yi tsaye na ala addinin kulli don ya fifita addinin musulunci akan kowane irin addini wadallahu annahu sayyiqula al-islam yayi alƙawari cewa sai ya ɗaukaka musulunci ala jami'ir adyani akan sauran dukkan addinai al-muktarifa wanda suka saba da addinin ya kuna a alamin ha sai addinin musulunci ya sama da su auren haƙƙo jami'ul ada goma addinin musulunci ya sha mata sauran addinan ya zama ba ma addinin sai addinin musulunci hatta la yabqa ala wajhil ardi dinun siwa al-islam har sai ya zama a bayan ƙasa ba wani addini ba addinin musulunci ba martabatan yace yana da martabobi guda biyu al-islam yakunu fawqa jami'il adyan musulunci zai zama saman kowane irin addini wa hadha ma waqa al'ana wannan shine abin da ya auku yanzu duk duniya inda duk wani addini yake to ba inda ake a kashi a dunkule wanda ya kai yawan bin addinin musulmi babu in an ce kasashe masu yawa kamar China to ai su ba addini suke ba su ba su ma da wani addini to amma musulunci ya shiga China ya shiga India duk inda ake ba inda musulunci mai shiga wayansu don aka tara musulmi kuma aka tara na wani addinin to babu wani addinin da ya kai yawan mabiyan musulmi addinin musulunci babu su sauran a wurare daban-daban suke wani wurin ma ko labarin addinin nasu ba a ji amma musulunci ya shiga ko'ina ya zaga ko'ina ya zaga ko'ina to abu na ɗaya kenan zai ɗaukaka addinin musulunci ya zama ya fifici kowane irin addini ya shkulul islam wanda ya kama da addini fi shakalihi a cikin sufofinsa
sannan kuma wasu yin haƙƙu jami'ar adiyan kuma zai shafe dukkan addinai. Magana ta biyu kenan, nasara ta biyu kenan, zai shafe dukkan addinai. Wayar ƙalin islamu wa wahadahu, sai bar addinin musulunci shi kadai. Wannan haka zai tabbata walau kare har mushriku, ko da mushrikai ba sa so, ko da ba sa so, abinda zai faru kenan. Wa in kana al-kuffaru la yuhibbuna zalik, ko da kafirai ba sa son wannan, fa zalika wa'adullah, wannan alƙawarin Allah ne tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka. Wasu ya ƙaunu fi mustaqbal, kuma haka zai faru din gaba kaɗan, zai au haka za ta auku nan alƙarib kusa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sadaqallahu al-azim wa balaga rasuluhu nabiyyu mustafa al-karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa maulana min ash-shahidin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Allahumma anfa'ana bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wa zidna ilma. Mun kai ƙarshen wannan littafin a cikin wannan sura ta Tauba, kuma mun kai ƙarshe a fihirita shi. Yanzu kuma za mu shiga littafi na uku a cikin waɗannan littattafan sifili mun gama da sifili na biyu, kuma insha Allah gobe za mu shiga cikin sifili na uku. Allah ya amsa mana, Allah ya ba mu yarda shi, Allah ya yarda da mu, Allah ya karɓa mana dukkan ibadunmu, Allah ya ba mu albarka alƙur'ani, Allah ya ƙara mana basira da fahimta da ganewa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu sakamakon shi, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana kurakuran. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sai tambayoyi idan akwai tambaya. Na'am. Na'am. Za a ci. A rai da gaske. Ai za a ci. Za a ci kwarai kuwa. Sai a gyara. In wurin da sunan yake ana jin nauyin a ce a saka a dafa, to sai a yanke bakin wurin, sai a liƙa shi a wani ko a samu wani rami ko a gina ƙasa a rufe, saura ko a sa shi wuta kawai a ita dafa. Ai dama shi halal ne ai, ko an yanka bai ma ba wani yanka, saboda haka za a ci a rai da gaske. Ai tabbidi ne, isar da sako ne, ta ko ina sai Allah ya isar da sakon. In kai baka gani ba, haka akwai za a ga wasu a ƙauyuka sun suka tsinci abin ma da kansu. Ne kan wato kan duka za a duka shi ƙwarai da gani. To duk wannan isar da sako ne, ana ta isar da sakon manzon Allah. Waɗanda suke ganin abin sama to gashi nan. Allah ya mana muwafaqa, samu dace. Halan kamar tafiya haka da suke tsayayya cewa na'am, da fallon takardar Qur'ani. Na'am. kullum za a ga ka ganta dai musamman sha'ani na yara. Wanda ya taba bai kamata ka ganta ba.